alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo yadda za ka ba wayarka umarni akan ta kashe kanta sannan ta kunna kanta. Idan kana son ka ba wayarka umarni akan ta kashe kanta, za ka shiga setting, za ka nemo setting ɗinka ne, setting ɗin, yau ga setting ɗina nan, sai ka shiga. Bayan ka shiga setting sai ka sauko ƙasa, za ka ga gashi nan an rubuta schedule power on and off, yauwa sai ka taɓa shi ka shiga. Bayan ka shiga gashi nan za ka ga an rubuta nan, ga wannan waje nan an rubuta on, nan kuma ga wani waje nan an rubuta off. To bayan ka gansu sai ka shiga off, ka fara shiga off tunda mutuwa za ta fara yi kafin ta kunnu. To bayan ka shiga off sai ka shiga time. In ka shiga time sai ka saita lokacin da kake so ta mutu, daidai lokacin da kake so ta ɗauke sai ka saita. Bari mu sa 12, sai 12 daidai. To 12 na rana ko kuma na safe sai ka danna PM ko kuma AM. Bari mu danna AM, bari mu danna PM ɗin. To bayan ka danna sai ka saka OK, sai ka shiga wajen repeat ɗin nan, sai ka zaɓi wace rana da wace rana kake so ta ringa ɗaukewa. Idan kullum kake so ta ringa ɗaukewa sai ka yi mark ɗinsu gaba ɗaya sai ka danna OK. Bayan ka danna OK ka gama da wannan ɓangaren mutuwa kenan sai ka danna done. Bayan ya shiga ya yi saving sai ka danna shi ma wannan off, wannan on ɗin na idan ta mutu ta kunnu sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi ma sai ka zo ka saita mai nasa lokacin da kake so idan ta mutu. Idan ta mutu ƙarfe 12, to ƙarfe nawa kake so ta kunnu sai ka zo ka saita. Bari mu saita ƙarfe awa 3, bari mu saita ƙarfe 3 daidai ta kawo, sai mu danna OK. Nan ma sai ka danna kullum kake so ta ringa kawowa ko kuma sai dai ka zaɓa, sai ka danna OK sai ka danna done. Yauwa bayan ka gama sassaitawa da lokaci ya cika, za ta nuno ma 'yan sakanni ta fara lissafi. Da ta gama ƙirga lissafin nan to za ta ɗauke ne. Idan kuma ba ka so ta ɗauke za ka iya danna cancel. Bayan ka danna cancel ɗin nan shine ba za ta ɗauke ba. Idan kuma ka danna OK shine za ta ɗauke. Bayan ta ɗauke kuma daidai lokacin da ka saita na ta kunnu, daidai lokacin yana yi za ta kunna kanta. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Waɗanda suke sababbin zuwa za su ga a ƙasa an rubuta subscribe, sai su danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye.